Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana na faɗin duniya na ina kowa da kowa fatan alkhairi. Wato sirri na samun farin jini, amma samun farin jinin kamar tsakani da mai gida, in kana tare da mai gidanka, ko kuma musamman a ce kina tare da mijinki, amma kuma sai kike gani yana yi wa mutane da yawa alheri, amma in ki roƙi ke ce miki ki yi haƙuri. Yayi alheri gashi yana da kuɗin ba baya da shi ba, yana da abubuwan bayarwa ba baya da shi, amma ke abun hannunsa sam ya kasa shiga hannunki, sai in ki mishi ƙarya ko ki mishi hikima ko ki wani dabara naki sannan zaki samu abun hannunki. To don Allah ki saurara da kyau ki aikata wannan sirrin. Kai ma ɗan uwana in ka ji kana tare da mai gidanka amma zai iya wa kowa kyauta, wani ma kyautan za a ɗauka a baka a ce ka je ka kai waje kaza, ka je ka kai waje kaza, amma kai fa ba za a baka komai ba. To da Allah in ka ji ka tsaya ka saurara da kyau ka aikata wannan sirrin. Wato ana iya rubuta ƙul huwallahu ne. Ƙul huwallahu da ake rubuta a jikin allo ake rubuta. Ana rubuta ƙul huwallahu duka gaba ɗayanta, amma kuma sodi Allahu samadu ɗin nan, wannan sodin shi ake buɗewa. In an buɗe sodi sai a sa sunanka, sai a sa sunan mai gidan naka ƙasa. ‘Yar uwata ki saurara da kyau ki ji. Idan ke buɗa an buɗe sodi to sunan ki za a sa sama, sai a kawo sunan mijinki a sa ƙasa. Idan baya baki komai, ba kya samu abu hannunsa sai da dabara. To in ke yi rubutun haka ke wanke, ƙafa 7 ake rubutu. In an wanke ana samun ma'uwardi, idan ba a samu ma'uwardi ba sai a samu ruwan zanzam. Lokacin da aka wanke sai a ɗan ɗiga wannan ruwan sai a cakuɗa sai a sha. Duk lokacin da aka wanke sai a zuba ko ma'uwardi ko ruwan zanzam, duk guda ɗaya da aka samu yayi. In ba a samu ma'uwardi ba a samu ruwan zanzam, duka ɗaya ne. In ko ba a samu ruwan zanzam ba a samu ma'uwardi, duka ɗaya ne, duk wanda aka zuba yana yi. Sai a ɗiga a cikin wannan rubutun sai a sha. Haka za a ci gaba da yin rubutun nan, kwana 4 ne ake. Insha Allah ta'ala daga ranan kuma kun zauna lafiya. Ke dinga samun abun hannunsa ba yankewa kenan ba dadi. Kai ma kana tare da mai gidan naka irin yadda za ka yi kenan, amma sunan ka sama na mai gidanka ƙasa. To in aka aikata wannan da yadda Allah, daga ranan ka daina shan wahala da shi, ba kuma sai ka roƙe shi komai ba. A irin wannan taimakon da yana yi wa al'umma, yana ɗauka yana baka hannunka, kana zuwa kana rabawa jama'a, kai ma za a zo a danƙa maka shi a hannunka kuma a ce naka ne, kai ma ka je ka biya buƙatanka. Haka kuma ke ma mijinki za ki ga yana raba kuɗaɗe da yawa, yana yi mutane alheri, wuri na nesa da na kusa suna zuwa suna samun alheri hannun mijinki, amma ke ba kya samun komai. Da Allah ga sirri nan na bayar fi sabilillahi, in an jarraba ana samun biyan buƙata. Tabbas in an kai wannan sirrin za a ji daɗi sosai. Wallahi ana samun alkhairi a wannan sirrin sosai. Mun jarraba. Wannan sirrikan duka sirrika ne wanda muna aiki da su a wannan lokacin, kuma Allah yana biya mana buƙata da duk wanda muka yi aiki da shi. Da Allah a jarraba a gani. Mun baka da Allah gwada yau ɗin nan ka gwada shi ka gani. Allah ya amsa mana, Allah ya biya buƙata.